mu ba in dai magana ce ta a ci banza ga mu nan wallahi dan mu kwata aka yi kije ta gani mu za ki gani ba zai yi wa ce mu dinga sayan abinci muna ci muna da cokula a garin nan ba wallahi lazi duk wanda ya sai abinci ko bai gani ne sai mun ci wallahi sai Shehane bai bar sababi ba ko ta ina bai kyale mutum ba. Shehane bai bar sababi ba ko ta ina bai kyale mutum ba. Yau idan an yi mai gobe ya dawo. Gobe idan an yi mai jibi ya dawo. Jibi idan aka yi masa gata ya komo kuma haka ne zai je ka a sati. Baya da yaro baya da tsoko shi haka Allah ya yi shi kullum. Bala'i haɗina a ce ku zai ba kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da cokulkuna su suka yawo a aljihu wanga cokali haɗina abu kamar randa. Za mu yi maganin su. Insha Allah za mu yi maganin su. ka huta Wai kai mutum na ka san wani abu da yake faruwa na waje na. Wai jiyan nan na sai abincin naira 50 ina tabbula kutan maya za a yi in samu inuwar da zan rabe ni ɗai in sanya abina. Ina zama abincin kofar gidan sai ga su gara da guduman sokulkulansu ko cokali ɗaiɗai sun kai ka san na kowane ne ka san ƙaramin cokali ba guda ɗai ne sun wawa shi. ai ni ma haka suka amma ku bari waduwa ta zo daidai da zamani na san me da musu ni ma ƙuran ina na su gana kai ma ko ku shi muka cin naman kaji Allah ba ba su ina so in zo in ce gara mu je da kada sanadi kai ban ga ba kai ka bari kawai ai wannan sauranta ne na ibo kai baka ji duk kai mutunci bane kuwa amma Allah ne ma ai biki kai da ka ci wannan ya kaji ai biki ya tuna man kaza baka gida mu ba in dai ka da ana gidan mutuwa to muna can saboda amincin ta na san sanadi ka huta gara fi so na rayu da ke mai na'ara na tare na ta faɗa kai na raka na fi so na rayu da kai